saƙon da ke so ya isar da shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Kaga saƙo ya zama babba kenan ko? Shi karan kansa da shi da mataimakinsa domin su suke da ƙasar nan daidai yanzu. Muna kiran ka ya kai mai girma Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasar mu na Najeriya da mataimaki, ku yi watsi da kiraye-kirayen da gwamnan jihar Zamfara yake yi, mai daraja gwamna da ta Dauda Lawan Dare. Siyasa ce. Mu a jihar Zamfara ni nake faɗa ni ɗan Zamfaran nan. Siyasa jihar Zamfara siyasa ce wata ke da mugun zafin da duk jihohin Najeriya babu inda muke da siyasa mai zafi irin siyasar jihar Zamfara. Halin jihar Zamfara ne, halin siyasar jihar Zamfara ne. Abinda mai daraja gwamna yake so na ɗabi'ar su na 'yan siyasar jihar Zamfara, so yake kawar da shi mutawalle daga aikin da ka saka shi. Kai ne ka zo ka saka shi kace ya zama ƙaramin minista na tsaro, kuma alhamdulillah ya tsaya yana wannan aiki. Minista nawa an ka yi, ƙaramin minista nawa an ka yi, babban minista nawa an ka yi a zamanin Abdulaziz Yari. Ai akwai harkar tsaro ko a zamanin Abdulaziz Yari ko babu? A zamanin mutawalle ƙaramin minista nawa an ka yi, babban minista nawa an ka yi. Wane ne wanda ya ebi sojoji ya yi barazanar zai je ya jirge sojoji, kuma ya je da sojojin, kuma ya ce ya zo, kuma ya firgitar da 'yan ta'addan? Wane ne in ba mutawalle ba? Bisa jama'a ba sa so sai adalci jama'a. Yanzu da sojojin nan da mutawalle ya yi a Sokoto, ko ba a yi komai ba, dai girman Allah bai girgiza 'yan ta'addan nan ba? Ka kalli yadda Bello Turji yake bare-bare, har ya kai gaba mu taɓa jin hillancin Bello Turji ba, sai zuwan mutawalle a Sokoto yayi hillanci, yace to waila ya faɗa, yace ainihin arewa fa akwai fa magana, domin gaskiya Bello mutawalle ya sauka a Sokoto. Kuma tun daga lokacin Bello Turji ya fita hayyacinsa, tun kana jinsa har yanzu gaba ɗaya baya zuƙo ya kai ya rasa inda yake. Don girman Allah wannan ya kamata a ce Dauda ya hakan ga. Siyasa ce Dauda yake yi tasu ta Zamfara, ba da ganin laifinsa, haka suke so cewa gaban Zamfara, 'yan siyasa ba Zamfara siyasa su bakin zahi take da shi. Sa'an nan Dauda shi ne ya zo ya kuka ba so ɗaya ba cewa sojoji ba su ba shi haɗin kai, ya nada 'yan sa kai ba su iya yakin 'yan ta'adda, sojoji sun ki ba shi haɗin kai, yana kuka federal government taki. To sai ga mutawalle ya ebi sojojin ya ji da su, kuma an yi shiryar da an ciriki ainihin jiragen sama daga Katsina daga wurare, an je an jirge su a ainihin Sokoto tsakani da Allah. To kuma yanzu shi saboda Allah, saboda mi kuma za a ce kuma yanzu shi Dauda yanzu kuma ya zo ya biya miyagun kuɗi a gidajen talabijin, kuɗin da zai biya gidan talabijin dan ya soke muruwan mutawalle, ya kawar da hankalin mutawalle daga aikin da yake yi. Me zai hana je ya sayar mutane abinci ya basu, ya sayar marayu abinci ya basu? Marayu na nan babu iyaka a jihar Zamfara, da wannan kuɗaɗen da yake kashewa a wajen propaganda sai ya karya mutawalle. Me zai hana ya saye ya je ya ba bajawarai da 'yan gudun hijira abinci da su? Ya zo ya kira mutawallan, a kira wani babban fati ya zo ya rataya ba ainihin mutawallan award cewa ya yi abin kirki, a zo a haɗa kai a samu a kai ƙarshen abin nan. Shin mulkin gauri irin mulki ne? Ni abin da nake gani kenan. Saboda haka abubuwa ne guda uku. Na farko, mu wato 'yan siyasar Najeriya ɗinnan da kuma musamman 'yan siyasa na jihar Zamfara suna da tsanani a wajen harkar siyasa. Don haka mu abin da muke kira ba magana batun a ce an sauke mutawalle daga ainihin mukamin shi ba, ko ko a ce an yi barazana kai shi kotu. Mu abin da muke gani, shugaban ƙasa ya yi watsi da wannan magana, ya ma ƙara ma mutawalle girma don mutawalle ya samu ƙarfi da zai wannan aikin. Kawai mu abin da muke nema kenan, mu girma muke nema ya ƙara mashi, domin tabbas 'yan siyasar na jihar Zamfara masu irin wannan yunkurin na daga abin da suke so a gama wannan tenuwa 2027 ta zo, matsalar tsaron nan yana nan yadda yake. To ta wannan hanya
jama'iyyun adawa za su samu su yi kamfen da ainihin wato matsalar tsaro ta ce Tinubu bai yi komi ba, APC ba ta yi komi ba, ta hau ta isko tsaro ta bar shi nan yadda yake. Cikin sai a yi kamfen sai ya zama mutanen arewa sun watsar da ainihin Tinubu, sun watsar da APC. Da haka wani babban abin da muke kira ga Tinubu abubuwa ne guda biyu. Ya watsar da batun duk wata da'awa da su Dauda suke yi, wanda wannan da'awa ga yanzu lokacin da ake cikin gumurzun yaƙi bai kamata su yi ta ba. Can da ya kamata su yi ta kafin shi Mutawalle ya ebi sojoji ya je ainihin ya je yaƙi. Kwana nawa da daɗa Mutawalle, kamata ya tun da Dauda ya hau ya tsaya ya wannan gumurzu ya duk abin zashi ya yi. Amma mu a gare mu wauta ce dan ka hau ka zo ka samu gwamnati ka ce wai gwamnatin da ta zo ba da ka gada ka zo kai mata bin diddigi wahal da kai ne, kau da kai ne daga aikin da ya kamata mutum ya yi. Saboda haka shugaban kasa ya watsa da wannan. Shugaban kasa kujera ka ce ake hari 2027, ga dai muna cikin matsananciyar tsananin rayuwa ga kuma matsanancin harkar tsaron nan. To babban abin da muke so shine shugaban kasa da shi a yi kokari a sassauta ma al'umma rayuwa, a samu sauƙin rayuwa kamar yadda Nijar yanzu ga sun samu sauƙin rayuwa. Can da suna sayan masara 30,000 yanzu ta dawo 15,000 da misali. Jiya ba mai magana da wasu daga cikin Nijar. Sannan kuma matsalar tsaron nan ka ɗaure mu Mutawalle gindi, tunda shi ya ji ya gani zai yi, a ɗaure mashi gindi a bashi wani lokaci a gani zai yi ko ba zai yi ba. Mu dai mun ga yana yi alhamdulillah, kuma akalla dai ya firgitar da su wa'annan mutanen da ainihin suke wahal da mu. Sannan na daga abin da su Dauda suke so su karya ainihin Mutawalle, kada Mutawalle ya samu credit, kada Mutawalle ya samu credit din da ya kamata ya samu na yayin suna cewa an kawar da matsalar tsaro a bangaren nahiyar Arewa kuma bangaren nahiyar shi. Sannan shi wannan ainihin shugaban sojojin Janar Christopher Musa shi ma din duk ɗaya ne. Wato akwai tsofaffin sojoji suna nan waɗanda sun yi suna a duniya, ba za su so a samu wani sojin da shi zai sake yin suna ba a duniya kamar irin wanda abin da shi janar zai samu idan Allah ya taimake shi aka kai ƙarshen matsalar tsaron nan. Wato a dunkule a yanzu duk wani wanda yake ko shugaban ƙasa ne ko minista ne ko wani abu ya taimaka aka kai ƙarshen matsalar tsaron nan, to zai samu daraja da ɗaukaka da mutunci wanda wani bai taɓa samun ta ba, saboda matsala ce aka samu kuma Allah ya taimaka wani ya maganinta. Wannan abin da muke isarwa kenan a saƙo. Gaskiyar lamari kowa da gumurzu tsakanin 'yan siyasa na jihar Zamfara da Mutawalle mu ba mu ga alherinsa ba kwata-kwata, domin ya sa'a ma Allah, ya sa'a ma aya Allah, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka da sifofinka madaukaka, da ainihin littafinka madaukaki, da sunayenka madaukaka. Allah muna roƙonka, muna buƙatar shiga aljanna, Allah ka shiga da mu aljanna, karma mu da bakin cikin duniya da lahira. Allah ka taimaki wannan jihadi da ake yi a ga cewa an kai ƙarshen wannan ta'addanci na wannan bangare namu. Allah ka taimaki Mutawalle, ka taimaki shugaban ƙasa, ka taimaki sojoji, ka taimaki duk wani za ka taimaka, wanda taimakonsa shi zai taimaka mana a wajen mu ga mai hito daga cikin mugun kange da muka shiga na matsalar tsaro. Wanda yake wannan guri bukatun da muke da su gaba dai Allah ka san su, Allah ka san su, kuma ka san abin da ke cikin zuciyarmu, ka san gaibi, ka san abin da mu sani ba. Allah ka biya mu da abin da muke neman alkhairi, abin da muke tsoro na sharri Allah ka kare mu baki daya, ka gafarta mu zunubanmu, ka yafe muna, ka taimake mu, ka haɗa kan shugabannin mu zuwa ga abin da zai zama mafi alheri a gare su. Innahu lidhalika alqadir alai. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.